Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Insha Allah yau bidiyon zai nuna muku wasu ɓoyayyun sirrikan editing da KineMaster a waya. Domin ganin waɗannan sirrika ne, ina roƙonka da ka bi ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon, sannan kai mana subscribe a wannan channel ɗin namu, sannan kai like da share ɗin wannan bidiyon ga yan uwa domin kowa amfana. Na farko kamar yadda kuke gani shine goge layer by mistake. Misali yanzu wannan layer da gani dai kun san dai na dan wannan wajen sata, to kawai by mistake sai in taba delete. To idan ka goge ta za ka shiga wannan abun zai baka haushi ka ce bari ka ɗauko ta, ba sai ka ɗauko ta ba, kawai kana taɓa wannan alamar kana taɓawa za ta dawo, kawai shikenan za ta dawo, ba wai sai ka sake sa wata ba. Wani zaka ga ya daɗe yana editing, kawai layer tana ɓata sai dai ɗauko ta ya sa sannan kuma ya ci gaba da aiki. Wannan zai sake baka ka dawo farko, amma wannan cikin sauƙi kana taɓa wannan alamar zai dawo ma da abin da ka goge, kuma duk wani editing ɗin da kai mai yana nan. Sai na biyu, shi kuma na biyu kamar misali yanzu ina son in yi cycle din nan wajen searching din nan, idan na shiga handwriting mafi yawa za ka ga mutane sai dai su yi haka ko kuma su yi haka. Wannan shine alamar da ake yi ta cycle din waje. Ina abun ta yadda za ka yi shine za ka taɓa alamar kan biran nan, kana taɓawa zai baka waɗannan zaɓukan. Za ka iya zaɓar wannan ko kuma wannan. Yanzu bari mu zaɓi wannan, muna zaɓa kawai muna sa shi haka, zai sa mana shi daidai inda muke buƙata. In kuma ba shi ba za mu iya goge shi, shi ma sai mu duba mu ɗauko ɗayan, shi ma bari ku gani, shi ma zai sa mana shi daidai inda muke so. Za mu iya mu dawo nan mu matsar da shi daidai ya zauna daidai inda muke so. Kun gani ba tare da ka tsaya kana yin cycle din shi ba, duk zai wani kwana haka, amma kana amfani da wannan shikenan wannan ɗinka zai yi normal, sannan za ka yi editing ɗinka properly. Kamar yadda kuke gani na uku shine text animation. Text animation wannan ne wanda yana ƙara ma bidiyo, wannan text animation yana ƙara ma bidiyo kyau. Idan har ka iya sa text animation to lallai bidiyon ka zai ƙara kyau, zai ƙara. Yanzu misali a nan farko zan iya sa rubutu. Yanzu idan na shiga nan na yi rubutu, misali Usman, idan na sa na zaɓan ma rubutun girma, na zaɓan mai kala. Wasu za ka ga suna yin shi wani iri haka. Yanzu na zaɓan mai kala, na zaɓan mai girma, sannan zaɓi wannan haka. Bari mai da background ɗin fari. Kun gani? Don ka tashi sa text ɗin, mafi yawa za ka ga sai a sa wani animation wanda misali ga wani animation nan mutane da yawa suna amfani da shi. Wannan animation din kawai ɓata text ɗinka kake duba da girman Allah kalle. To amma inda ake sa text animation, yanda ake sa text ɗin shine idan ka rubuta text ɗin, misali Usman
idan ka sa shi sai ka zaɓa min rubutun girma. Misali bari in zaɓi wannan sai ta idan ka sa shi sai ka sa shi can nesa haka, sai ka zo nan ka datse shi, kana dawowa kawai sai ka taɓa wannan alamar key ɗin. in ka taɓa ta sai ka zo ƙarshen shi nan ma sai ka taɓa ta, sai ka yi zoomin ɗin shi haka, yawa kamar haka yi kawai. Kun gani haka ake sa text animation. To yan uwa duka dai nan ne karshen bidiyon namu, da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.